nuna muku yanda za ku sayar da coins ɗin da kuka yi mining aka tura muku a cikin wallet exchanger kamar bybit, OKS da kuma binance. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Suraju. Yau zan nuna muku yanda za ku sayar da coins ɗin da kuka yi mining aka tura muku a cikin wallet exchanger kamar bybit, OKS da kuma binance. Za ku ga mutane da dama sun yi mining amma ba su san yadda za su sayar da wannan coins ɗin da suka yi mining ba. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Mu shiga cikin bidiyon. Yawwa, abinda za ka yi shine kai tsaye bara mu shiga cikin exchange da za mu yi amfani. Bayan ka tura wallet address ɗinka sun tura ma coins ɗinka a cikin exchanger, ko kuma kana waiting kana jira kafin su tura ma, time na reading, to abinda za ka yi shine za ka shiga cikin wallet inda kake son ka cire kuɗinka. Ni kun ga na yi amfani da bybit ne, ko in ce ina amfani da bybit ne wajen yin trading. Misali kana shiga cikin wallet ɗinka, to coins ɗin da za su saida ko kuma coins ɗin da aka yi launching ɗin shi, aka yi listing ɗin shi a cikin exchanger, za ka yi searching ɗin wannan ainihin coins ɗin. Bari yin searching ɗin wani coins mu ga. Kuma ga wani MNT nan, ga not coin nan misali, to bari yin amfani da MNT din nan. Kana shiga MNT din da coins din da za a saida ma, coins din da zaka saida misali, abinda zaka yi shine zaka shiga access. Kafin ma ka shiga nan gurin zaka shiga access. Kana shiga access, abinda zaka yi shine kuɗin za su tura ma shine a founding. To ana tura ma kuɗinka a founding, abinda zaka yi shine zaka yi transfer shi zuwa account ɗin da suka tura ma, misali account ɗin da suke amfani da shi wajen shi ainihin coins ɗin wani network ne. Misali zaka je sai ka duba ka gani coins ɗin a wani abu yake, pounding yake ko derivatives yake ko spot. Abinda zaka yi shine kana yin searching ɗin coins a nan, misali haka MNT, kun gani, to za ku ga a wani under me yake. Kun ga wannan coins ɗin misali, bara in nuna muku. Kun ga kamar wannan coins ɗin, kun ga wannan MNT ɗin, kun ga idan ko ka duba daga ƙasan shi za ku ga spot ne, kun gani spot ne. To kun gani za ka shiga cikin, za ka mai da account ɗinka, ka mai da kuɗin a under spot misali. Kana mai da kuɗin under spot nan gurin za ka shiga kai transfer kamar misali haka. Ka shiga sai ka taɓa transfer. Kana taɓa transfer, to ya kasance nan gurin USDT ne. In ba USDT ba to ba zai ba. In ba USDT ba ne ba, to nan za ka ɗauko shi ainihin coins ɗin da aka yi launching ɗin shi kai tsaye. Misali kaga yana MNT ɗin ne, sai ka taɓa na MT. Kaga yanan ya fito a nan, kaga MNT ɗinka ya fito a nan, to sai ka taɓa. Kana taɓawa zai koma ainihin transfer. Za ka yi transfer shi zuwa ainihin network ɗin da suka yi launching ɗin shi, kun gani. To kana dawa wajen MNT ɗinka, abinda za ka yi shine, tunda sai da za ka yi ba sai za ka yi ba, za ka taɓa nan gurin inda alamar sell take nan gurin. Kana taɓa alamar sell ɗin nan kai tsaye, bari mai da ja. Kana taɓa alamar sell ɗin nan kai tsaye nan gurin kenan, alamar sell ɗin nan kana taɓa shi zai koma sell kamar haka. To yana komawa sell, abinda zaka fara yi shine nan gurin inda aka ce limit din nan, limit, ga inda aka ce limit nan, to zaka shiga gurin sai ka taɓa, sai ka mai da shi market. Tunda kaga ai kai market ne, zaka saida shi zaka yi a lokacin. Kana mai da shi market, abinda zaka yi shine, tunda dai duka zaka sayar da abinka, ba zaka bar komai ba. Idan kana buƙatar ka bar wani, to za ka rubuta ko guda nawa kake son ka saida a nan. Misali idan ko guda nawa kake so za ka rubuta a nan, sai ka saida abinka. Idan kuma duka za ka saida, ga wani abu nan da ake ce ma stop loss misali, za ka jawo shi ya kai ƙarshe 100. To idan ya kai 100, to shine za su saida shi duka. Kun ga nan kasuwar wannan abin ake, ga masu siye nan gurin, kun gani, ga masu siye nan, ga masu saida nan sama, kun gani. To kana yin sell, kana taɓa sell haka, kana taɓawa. Kun ga da yake ni ba
ba sayar da shi zan ba turo min komai akai ba, na muku dai misali ne. Kana sayarwa zai rubuta ma confirm daga ƙasa, zai rubuta ma inda zaka taba kai confirm. Kana yin confirm zaka sayar da coins ɗinka kai tsaye. Kana sayar da shi sai ka dawo access din nan. Kana dawowa access, abinda zaka yi access din shine zaka yi transfer kuɗinka in a spot ka sayar, sai ka mai da shi pounding ga pounding nan daga spot misali, daga spot kamar haka, a spot haka sai ka mai da shi a nan pounding. Da ka taba zaka yi transfer. Kana yin transfer zaka fito wajen cire kuɗinka. Dama mun yi magana ne akan yanda zaka sayar ba yanda zaka yi P2P ba. Ka sayar da coins din ka kai shi cikin wallet ɗinka kamar Ofe, Paga, Kuda da su Pampe misali. To dama mun yi magana ne akan yanda za a sayar. To kana sayarwa nan zaka dawo ka shiga inda aka rubuta deposit. To sai ka taba P2P trading. Kana taba P2P trading zai kawo ka nan gurin. Yana kawo ka nan gurin, abinda zaka yi ga inda aka rubuta sell nan gurin, inda aka rubuta sell din nan. To nan zaka shiga sai ka yi P2P ka cire kuɗinka in ka iya P2P. In kuma baka iya P2P ba, a cikin bidiyoyi na akwai yanda ake P2P a fitar da dala ko kuma a saka dala ka yi market ɗin da kake son ka yi a ciki. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun ga wata alamar subscribe nan a ƙasa. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Nagode, mu haɗa a bidiyo na